masu kallo da masu saurare, sunana Adamu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gamuga Titi. Shirin Gamuga Titi shiri ne da yake zuwa muku daga channel na NH Bada TV. Tambayarmu na wannan sati shine, akwai wani tsuntsu mai harfa shida, wanda harfa biyu na farko zai baka sunan wani abu da kowane dan adam yake so ya mallaka a rayuwa. Harufan biyu na ƙarshe zai baka sunan wata sana'a mai ɗumbin tarihi a ƙasar Hausa. Tambayar mu anan shine, wanne tsuntsu ne wannan? Wa sunan shi? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me sunan malam? Germany. Malam Germany, tambaya muke. Allah sa na sani. Akwai wani tsuntsu mai suna da harafi shida. Harafi biyu na farko idan ka cire zai baka sunan wani abu da kowane dan adam yake so ya mallaka a rayuwa. Harafi biyu na ƙarshe idan ka cire zai baka sunan wata sana'a mai ɗumbin tarihi a ƙasar Hausa. To wannan tsuntsu ne wannan? Tattabara. Tattabara? To harafi biyu na ƙarshe me zai, na farko me zai bamu? Zai ba da kuɗi? TA fa. Tattabara kace. Oke, talauci. To ko na dan adam yana son talauci? Ga san iya ne kawai ba. To harafi biyu na ƙarshe fa. Na ƙarshe RA. ko? Yana son ramako. Ramako? To ko na dan adam yana son ramako? Yes, gora rayuwa na ramako ba. Ta wala Germany, mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa sunan malam? Hussein director. Malam Hussein director, tambaya miki. To Allah sana sani. Akwai wani tsuntsu sunan shi mai harafi shida. Harafi biyu na farko idan ka cire zai baka sunan wani abun da dan adam yake so ya mallaka a rayuwa. Harafi biyu na ƙarshe idan ka cire zai baka sunan wata sana'a mai ɗumbin tarihi a ƙasar Hausa. To wannan tsuntsu ne wannan? Kawu. Kahuhu? To harafi biyu na farko zai ba mu. Zai bada ka. Ka, to me kenan ka? KA. Me yake nufi ka ne? Kamar kasuwanci. Kamar kasuwanci? To harafi biyu na ƙarshe fa? Zai iya bada HU. To me HU yake nufi? Kai, ba sani ba. Ka sani ba? Malamin mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Malami sunana Muhammad M. Jawa. Malam Muhammad, tambaya miki. Allah ya sa na sani. Akwai wani tsuntsu mai suna da harafi shida. Harafi biyu na farko idan ka hada su zai baka sunan wani abu da kowane dan adam yake so ya mallaka. Harafi biyu na ƙarshe idan ka hada su zai baka sunan wata sana'a mai dimbin tarihi a ƙasar Hausa. Wannan tsuntsu ne wannan? Harafi na farko shine kamar tsuntsu, kamar mai jirgin sama. Tsuntsu mai jirgin sama? Tsuntsu ka san jirgin sama yana fuka biki, tsuntsu yana fuka biki. In ka duba bayan shi, bindin shi ma wannan bindin na bayan shi. To a sunan shi tsuntsun? To shi tsuntsun dai ga shi dai kamar sa dai, ban sani ba. Baka san sunan shi ba? Ban san sunan shi ba. Zalibu gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Me sunan malamin? Sunana Haruna Abdulsalam. Malam Haruna, tambaya mi. Na'am. Kamar ta me ba? Akwai wani tsuntsu mai suna da harafi shida. Harafi biyu na farko idan ka hada shi zai baka sunan wani abun da kowane dan adam yake so ya mallaka. Harafi biyu na ƙarshe idan ka hada zai baka sunan wata sana'a mai dimbin tarihi a ƙasar Hausa. To wannan tsuntsu ne wannan? To ni da za a iya tunani na ba zan dan tuna ba. Da yake akwai abubuwa sun dan danne tunanin. Sai dai kawai dai in yi shaci faɗi kawai. Kai shaci faɗi? Sai dai ce hankaka. Ok, hankaka? Harafi biyu na ƙarshe me zai bamu idan muka haɗa? Tunanin ya tsaya. Wallahi tunanin ya tsaya. Ba HA ne ba? Me HA ke ne? HA? Zai dauku wallahi. Abubuwan sun yawa. To malam mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunan malamin? Sunana Abdullahi. Malam Abdullahi, tambaya miki. To Allah ya sa na sani. Akwai wani tsuntsu mai harafi shida. Harafi biyu na farko idan ka hada zai baka sunan wani abu da kowane dan adam yake so ya mallaka a rayuwa. Harafi biyu na ƙarshe
idan ka hada zai baka sunan wata sana'a mai dimbin tarihi a kasar Hausa. Wannan tsuntsu ne wannan? To sunansa dawisu. Ke sunan shi dawisu? Sunan shi dawisu? Sunan shi dawisu. Ka tabbata? Kwarai da gaske. To harafi biyu na ƙarshe me zai bamu? Da. Harafi biyu na farko me zai bamu? Da zai bamu. Harafi biyu na ƙarshe fa? Su zai bamu. Ka tabbata? Kwarai da gaske. To wala Abdullahi mun gode. To jama'a, wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan sati. Amsar tambayarmu na wannan sati shine dawisu, kamar yadda kuka ji Malam Abdullahi ya ba mu amsa. Dawisu ko harfa 6 ne da shi, harafi biyu na farko idan ka cire zai baka ma'anar da. Da ko kowane ɗan adam yana so ya mallake shi a rayuwa. Harafi biyu na ƙarshe zai baka sunan su. Sana'ar su sana'a ce kuma wadda ta shahara a nan ƙasar Hausa. Ma'assalam. Auren baba ne cikinsa ba gadara, baba so suke na faɗi na rike tabara. Auren baba ne da Aisha aka ɗaura. Kin ji amarya yau mijinki naki ne, masu hassada akan ku damuwarsu ne. Yau gidanku za ku je alƙawarin ku ne, burin ku ya cika to daga rabu ne. Da Allah amarya karki soran shi ya ɓaci, daga kefa ba wanda ke ce yake wana ce. Please you are couple, kun ya aure peaceful, sai ku je gida ku zauna yanzu is beautiful. Da auren ku ya wadata Aisha is desirable. Baba ne Aisha yanzu taka ce, za ku je gida ku zauna baka ce na ce. Ko hayaniya a samu ba hayaniya, za ku je gidan amarya ku sha jarmiya. Maƙiya suna gudu domin su sha wuya. Taka a sannu sannu amarya, taka a hankula amarya. Baba ne suka zo ga amarya, taka a sannu sannu amarya, taka a sannu sannu amarya.